kira masoyin Allah mai na zaba kai nake ta nema musu ba ya mai gidan Jibril ya halifan Allah ba mu da kaunar ka nake manzan Allah ya manzan Allah ya Hamidin Mahmud ya Rasulallah ya kafi Musa kalamullahi kai ne ka baiwa Ibrahim ko kalilullahi sarkin Isa ya zama manzan Allah a duniya kai ake ta nema wallahi lahira kai za a jira ba kullahi kai ne ka zan mai luwayin alhamdulillahi kai da kai babban batuli manzan kaunar ka nake manzan imamuna kaunar ka nake sirrin Uban maza baba angon Fatima hali namiji uban maza baba angon Fatima hali Allah kai na fara sanyawa cikin yabo maza ramin basira na kare yawan yabo maza yabon mijin Fatima yar shayabo maza shayabo maza sarrafu maza mai ta bai tigar angon Fatima hali namiji uban maza baba angon Fatima hali Allah kai salati ga annabi manzali maza yawan salati ga manzo adali maza matar rasul sirkai a wajen Ali maza matar Ali maza yayan Ali maza uban maza baba angon Fatima namiji uban maza baba angon Fatima hali Allah sa sahabbai abokai gun Ali maza Abubakar da Umar mai hankali maza Mansan Nurai da Sayyidina Ali maza Makiyin Ali maza shi da hankali maza Allah ka sani ina kaunar Sayyidi Ali namiji uban maza baba angon Fatima Ali Sayyidina Ali sadaukin Allah ne maza shiganin annabi komai na gidansu ne maza abul ilimi shi kadai sunansa ne maza nawi ne maza wana ne maza juban maza baba angon Fatima namiji uban maza baba angon Fatima Ali shi ne wanda annabi ya ce masa shi ne shi maza wannan dai tsaya Aliyu kun san ba shi maza auren Fatima Aliyu aka baiwa shi maza da ba shi maza ya fage da shi maza juban maza baba angon Fatima namiji uban maza baba angon Fatima Ali shi fa Aliyu karfinsa ya wuce hankali maza wanda suka karo da shi zai bana burtali maza bai aure da ya zo ya haɗu da ajali maza da kan Ali maza su daunar Ali maza juban maza baba angon Fatima juban maza baba angon Fatima Ali wa ya kashe dan Ali alhaqal hatu Ali maza yakin kin
kofa ta gari kuma ce Ali maza wanda ya yi fada da Ali ba shi da hankali maza makiyin Ali maza ya cika jahili maza shugaban maza babu angon Fatima shugaban maza babu angon Fatima cikin manzon Allah. A cikin yakin Badar Ali ya kashe kafiri maza da kai karo da shi sai ya ci gari maza Walidi dan Kutuba shi ya shiga garari maza da haddari maza Aliyu Bahari maza shugaban maza babu angon Fatima shugaban maza babu angon Fatima a yaƙi ƙoƙonu ya kar maza Imam Ali maza Kallafi ne Jamilu ya ga fushin Ali maza Abul Hakam ya karo da Ali Adali maza Muso Ali maza da Munzali maza shugaban maza babu angon Fatima shugaban maza babu angon Fatima maza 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 shugaban maza babu angon Fatima cikin manzon Allah.